bar nan gurin dan uban kana ganin maciji ya sako kan mutane kana biyo mutane in ya isa ya bude baki ya cije ka magani dan uban shi ne kwana a rami shege ne kai ba ruwa ba ne shi mu da wani nuna mai mabuta ga tana kudin su da ban nama daban ana to to da Allah duba na gani suka zai a motsa yana gurin yubanka wancan wandanka wancan wandanka wani sama ka sa wando a kwance ke korje wannan ke kullu da ke je mun sunan da korje ke je mun inda ba so korje nan gurin a kwance wandan a kwance to wani sama ka sa wando ba ni ba da gurin shegiya ba ni ba ke shi ya da ke rike shi ko ka sake ana ba gurin shegiya ana ba gurin shegiya ka kun tura mai sa wando ke shi bari ke sharuwa ba shi sharuwa ba shi ka rike shi ka fike shi ba kada ka fike shi ba ko ka sa wurin mu zai tare ka sa bude baki bare ka gore shegiya kan sa mai kawo ara gore ku laruwa ne wato wannan ne ba sai ku ke ta tura ta wanda tura mai ta wanda gaba daya tura shegiya kar ya manta ya sake wannan macijin ba bakin mutum ne shehu karen gida ne cizo bangaren kasuwanci bangaren iska ke farfadiya bangaren neman aure na ba ka amana a filin nan ni ba kan gare ga na ba ka amana kai yana shi ga yana gobe baya biyar wurin ba da shi kamar ke saka masarauta kai Allah ya kira na kuka yanzu nan a cika sha ruwa in musulma ne a karanta fatiha tana ta tofa ruwa a ba ta ruwan ta sha idan kirista ne a ta cikin sauran yesu to bakwai a ba ta sha dokar fatiha a raba ta fannuwa wanda ake mai zaka ko gida ko gona ko shago na ba mutum amana bangaren sani bangaren mutum da ne sun gani hankali da bai da bai guda da Allah sun yi tsada da shi ba wannan bawa Allah ba wannan bawa Allah wannan mutum yana wannan wannan Allah zo ka da zo ko mana ba ko ni da Allah zo mana kana ya ce mata wannan gura don gura wannan da kai wai ba ga ni sai ne ka mu ku shafa ko ga barin da taburka shafa su ne ka shafa su da hannunka kai ka ga wannan mutum fara ta zan ba ka ɗan shago ko ma ke da ka da karosa ana ba da sama mai bala'a sai baki da haƙoran karnai kin yi gurgu goma kin yi makawo goma wani ki baya suna kawanci ba ta rama iko Allah sai dai kallo ba an kani ke ba a yi sai an saba ko an saba sai an daure sai da mugun sabo ba an kani ke kekiya an yi iya iya ka saba mutum ji gidan gona samu ya baka amana mutum ji ko iska ne ko ka ji wannan
maciji kunama kariyar hannu wajen mutum mai tsari kai waye ba ku yana tsara da wannan wane ne kai ne wannan ko wannan gura kanka da wato ko kaka so ka ta mun ko ne ga ma ne ga ko shi da ka shiga mana shiga cikin kawai shiga ta gaban ka ka sa mana ta da yamma zauna a gurin zauna kai kai ka shiga wannan fito da cikin yara ne wannan ma ya da ruwa a ne kai ka ga cikin shirin ka ko ka ga da ka ni ma ya aiki ko ko ba da ma ko yana a ni kuma nan kai yayi ana ma riga na tashi din dan mazo ba yana na tambaya na wace tambaya kai